Sarewa Radio. Ruhin sauti. Rob Buchholz, mazaunin Mutumin a ƙasar Jamus, yana da shekaru 61 a duniya, yana da huji 278 akan al'aurarsa, amma ya ikirarin cewa har yanzu yana iya yin kusanta. Rob Buchholz ya shiga kundin tarihin duniya na Guinness World Record saboda yawan hujin karafa har guda 453 a gangar jikinsa, kuma ba zato ba tsammani jajircewarsa ga fasahar jikinsa da gyare-gyaren da ya yi ya wuce kima, tare da zane-zane da yawa, ciki har da wasu akan kwallon idansa. Cikin ado na gani na faɗa a jikin Bajamushen, hadda da shan ƙaho da ke kansa. Buchholz sai dai ya yi zaman jira yana ciza yatsa har ya kai shekaru 40 don samun damar fara huda jikinsa. Duk da abin da wasu za su iya ɗauka ya wuce adadin huda, mutumin ya yadda cewa baya fuskantar matsala a wajen kusanta. Ya shaidawa jaridar Daily Star cewa ba matsala ko kaɗan, idan akwai matsala da tuni ya kawar da su. Buchholz, wanda ma'aikacin kamfanin sadarwa na Telkom, bai tsaya iya nan ba. Akwai hujin karafa 94 a ciki da wajen labbansa. An yi zanunnuka da tawada a yatsunsa 5 tare da babban hoto wanda ya rufe gaba ɗaya tafin hannunsa. Hakanan akwai tabo a fuskarsa. Mutumin, wanda kusan kashi 90 cikin 100 na jikinsa na rufe da zanen tatu. An buga tawada mai kama da alama akan dukkan yatsu 5 na mutumin, tare da wani makeken tabo wanda ya lullube dukkan hannunsa. Ko da yake Buchholz ba shi da wata damuwa a cikin sassan ɗakin kwana, sai dai yana fuskantar matsi da jami'an tsaro a filin jirgin sama. Sau da yawa na'urorin gano karfe suna ƙararrawa a lokacin da yake ƙoƙarin shiga cikin akwatin bincike a filin jirgin sama. Yawan kallo da ake wa mutumin idan ya shiga jama'a na cikin ƙalubalen da Bajamushen ke fuskanta ga wanda ba su saba ganin irin adansa ba. Hukumomin ƙasar Dubai sun taɓa hana shi wucewa saboda zarginsa da aikata tsafi. Ibrahim Salisu Nasir, Sarewa Radio daga Kano a Najeriya. Ruhin sauti.